A masu kallo da sauraro kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV. A Kwankwasiya Reporters TV ta yi katarin ganawa da ɗaya daga cikin jagororin Kwankwasiya, wato Dr. Yunusa Adamu Dangwani. A ranka ya daɗe, a ku ne wakilai na jam'iyyar PDP a wannan shari'a da take gudana. A kone irin ƙwarin gwiwa za ku gaya magoya baya abin da ke tafiya a wannan kotu? Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Kamar yadda jama'a suka sani, an fara shari'a ta gwamna na jihar Kano da aka yi zaɓe na ran 9 ga wata 3 na wannan shekara, kuma mu da muka kai ƙara tun satuttuka da suka wuce kamar sati 3 zuwa 4 aka fara zama, kuma yanzu yau kwana kusan 10 kenan muka fara gabatar da shaidunmu. Zuwa yau mun gabatar da shaidu da dama daga bangare daban-daban, mazaɓu daban-daban da akwatuna. Yau ma kamar kullum mun gabatar da shaida wadda shine wato wakilinmu na mazaɓar Gama, sannan kuma akwai takardu, muhimmin takardu da aka nema daga hannun 'yan sanda, kwamishin 'yan sanda so ya aiko wakilinsa da ya kawo su daga ciki. Wannan zama kamar yadda kowa yake gani, ba abin da za mu ce Allah sai dai mu mishi godiya, saboda zama yana tafiya daidai, kuma alƙalai sukan zo akan lokaci. Banda wannan, shaidunmu muna da gode musu kwarai da gaske, saboda yadda suke ba da shaida ya ba mu karfin gwiwa kwarai da gaske, kuma yanzu za mu ci gaba da shaidu har zuwa ranar Alhamis. Banda wannan, muna al'ummar jihar Kano godiya da kuma 'yan jam'iyyar PDP na jihar Kano, saboda addu'o'i da suke ta yi tun da aka fara wannan shari'a. Saboda haka muna kira ga magoya baya 'yan jam'iyyar PDP musamman Kwankwasiya da mutanen Kano masoya da su ci gaba da addu'a. In suka ci gaba da wani addu'a, mun tabbata nasara tana gabanmu. In muka gama wannan ba da shaidar mu ran Alhamis, sannan kuma su wadda muka kai kara su fara ba da nasu. Kuma kamar yadda muke ganin shari'a tana tafiya, muna da karfin gwiwa kwarai da gaske, muna ganin nasara tana tare da mu da yardar Allah. Wasu daga ciki ba su gane a tirabulan take ba. A zuwa yanzu wannan lokaci ne za a iya yanke hukunci? A watanni nawa ne ko kuma kwanaki nawa ko satuttuka nawa? To sukan cewa gobe ko jibi za a yanke hukunci. To ita harkar shari'ar zaɓe tana da ka'ida, tana da dokoki. Da can a baya ma za a ga ana shari'a har sai a shekarar kusan 4, wani ma ya gama mulkin sai kusan gama mulkin sannan za a yanke hukunci. Ganin wannan aka sake doka cewa zaman kotu wannan na mataki na farko ba zai wuce kwana 180 ba daga ranar da aka shigar da ƙara. Saboda haka mu in ka kirga za a ga yanzu abin da muke da shi kusan bai fi wata 2 ba, kuma ba zai kai wata 2 ba a yanke, a gama wannan shari'a a yanke hukunci. Saboda haka muna kiran mutane su yi haƙuri, dab muke da kaiwa wannan lokaci da wannan kotu za ta gama zamanta kuma ta yanke hukunci. To muna godiya, Allah saka da alkhairi. Masu kallo kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV.